matar hajji sani olan mutumin arziki. Gaba gaba kai da Imranin tikina lokaci kai da farar uwa magautan ki fasa ki matar hajji sani olan mutumin arziki. Gaba gaba kai da Imranin tikina lokaci kai da farar uwa magautan ki fasa ki matar hajji sani olan mutumin arziki. Bismillahi jalla Allah kai ya bindini kai ne dan abin nufa da bukata tuntuni dan kuwa kai ka kage cuta kuma kai magani nura da kai kadai kawai zan yi gidar lamuni inda na yi kure mutane su tunatar da ni amma kai kadai kake bani na zauna na ci. Sani olan mutumin arziki kare gado da masalatin kaburin shugaba ɗamadin gina masoyin da ba zan bar shi ba na matsayinsa ya